a cire sunana wannan naji, dama ban ce a saka ni ba inda kaji. Duk wani taro da kake kai na to naji, mu harkar Tinubu ba sai da takarda ba. Wato Allah sarki rara yaro man kaza kafin a jima ya zama littafi. Babu shakka rara ka ta romac a wannan lokaci baka da yan wasa, kuma ka sai rogo amma za mu ma gyara da dankali. Da fara da harkar Tinubu bari a gaya maka uban kuturu yayi kaɗan, domin duk inda mai riga aro za yi sai da sanin mai ita. Harkar Tinubu ba a Kano ba, har a matakin tarayyar ƙasa yadda Baba Ganduje dama haka za a sha. Domin tun gwamnoni da manyan ƙasa na gudun bayyana kansa a takarar Bala Tanimu wato Ahmad Bola Tinubu kenan. Baba Ganduje ya kasance sojan kundin bala, hata fam shi ya fara saka hannunsa ya sa albarka ya daga ya nuna duniya. Da haka ko dai ka koma ka tuba, ka risina a gabansa tun da bata a cikin daji ƙarin ilimi ne. Amma batun gigiwa da firita cewa kai harkar Tinubu ba sai da takarda ba, wannan jahilci ne ajin ƙarshe, tsarin wanda bai je makaranta ba kake nunawa. Faɗin hakan kuma ya ƙara nuna cewa kai ɗan ƙauye ne ƙarara kuma da ƙiƙi na haƙiƙa. Ko da yake wanda aka ce ya kasance ɗan gudun makaranta ba boko ba arabiya, ba da la'il ba diwani ba madau ba mundiki, ko kaɗan ba zai zama abu mamaki ba. Ko da yake wasu na cewa kai karatun allo, na ce a'a an dai kawo ka Kano karatun allo. A ƙarshe ka koma ɗan bumburutu, kuma wallahi gaskiya na faɗi ba ƙage ba. Da haka ne ka koma shara a Alisidi Studio wajen Alibaba ya kasai. Kana shara ana aiken ka aka fara nuna sha'awar waƙar Gambara. Idan ka musa zan da jawabin Halifa Alibaba domin har yanzu yana raye. Amma magana karatun allo baka yi ba, daga can kauye da ka hutu ba shakka. Babanka ya yi farar dabara ya kawo ka Kano da sunan zaka yi karatun allo. Amma da ka zo kai watsi da karatu, ka koma gagare na malam kaku. Lokacin da ka koma gida ka hutu da CD an ce mahaifinka ya yi murna domin da ya dauka karatu ya samu. Sai da ya tara mutane ya kira dangi aka nemo rikoda. Cikin farin ciki yana murna. Ya dauka ka sauke ka haddace ka zo da kira'a a cikin CD. Abin mamaki, saka CD sai ga sautin saraki sai Allah ka ce tun a wancan lokaci mahaifinka ya ce je ka gani, shi yasa har yanzu al'umma Kano ake gani ba daɗi a tare da kai. Duka wannan kissa taka muna da ita, amma tun da yanzu ka zo kan babanmu Ganduje ka ce wai harkar Tinubu ba sai da takarda ba, to bari a sake gama in ka manta kai kaɗan ko baka isa ba, dole sallah mai tarin lada sai ka yi ta a gun liman. Da haka ana sake gaya maka bana Allahnka ya cike da rubutu, dole ne kawo sambatu. Saboda haka ko kana so ko baka so a bana tun da kai wa dutse kaho, dole ne ka gane kuskure ranar tsaga, kuma idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri, kuma ka jira zaka gane cewa a wannan lokaci kai ɗiban gonar rani, domin dai ko a dawan gara gandi garin da sai an daga sabara ake hango rana. Ba yadda mai girma Tinubu zai saki farin doki a banki lisa da kwalisa ya bige da daukar bakin jaki dan fitina, domin shi ba dan gudun makaranta bane Tinubu, babansa ya kai shi karatu ya kuma zauna ya samu karatu. Da haka dole a wakar Tinubu bana ai hakuri jaddagar ku Allah ya nuna. Suke da ilimin faɗa wa mutane wane ne Tinubu, baban kaura ko hauragiya ba, ai turanci kai tsaye ba dan hadda ba, ai yarbanci domin jadda dan garku an yi karatu, kuma shi ma harkar Tinubun nan tun ana gudu Baba Ganduje ya ce zo, kowa ya sani shaida ne kai dan ta faɗi ga sassa ne sai da ta nuna luguf. To a wannan lokaci kai kaɗan, dole harkar mai gida Tinubu sai da takarda, ka kuma tona kanka asiri na matsayin zama jahili na hakika, don ban taɓa tsammanin inda za a harkar shugaban ƙasa a ce babu takarda ba. Kuma babu shakka wasu 'yan kama fada suna kirarin bayyana rara a matsayin mai kyauta, na ce a'a kuɗi ne na mawaka da yake amfani da sunansu wajen karɓowa yana ba su 'yan la'ada, kuma a lokuta da dama ya fi son burga da neman suna. Ina da hujja mai sauraro, domin dai ga kalaman Tahir Fage lokacin da ya kamu da ciwon zuciya ya je wajen rara domin ya taimaka masa, amma da kar da sidin goshi ya bashi naira 20,000 wanda inda a gaban mutane ne zai iya bashi 1 miliyan cash. Lokacin da na fito ina neman taimako na je gun rarara, alhamdulillah ya bani 20,000. Akan harkalla ta kuɗin mawaka mai sauraro ga abin da Aminu Dimbale yake cewa, da haka zai fi kyau ka nisanta kanka da wannan yaro, idan ba haka ba abin da aka yi wa shamuwa to babu shakka watan 7 ne ja mata.